Jamhuriyar Nijar ta ɗauki wani sabon mataki na diflomasiyya ta hanyar haramta baiwa 'yan ƙasar Amurka visa, tare da hana su shiga ƙasar baki ɗaya. A matsayin martani ga matakin da Amurka ta ɗauka na sanya Nijar cikin jerin ƙasashen da 'yan ƙasar su ba za su sake samun visa ta Amurka ba. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito cewa wata majiyar diflomasiyya ta tabbatar da cewa bisa sabbin dokokin gwamnatin Nijar, ba za a sake baiwa duk wani ɗan Amurka visa ta kowace hanya ba. Majiyar ta ce haramcin ya shafi dukkan nau'o'in ziyara, kama daga yawan buɗe ido, kasuwanci zuwa harkokin diflomasiyya, lamarin da ke nuni da mataki na dindindin na hana 'yan Amurka sanya kafa a cikin Nijar. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tsamin dangantaka tsakanin Nijar da wasu ƙasashen yammacin duniya, musamman Amurka, tun bayan sauyin mulkin da ya faru a ƙasar. Wannan dai yana zuwa ne bayan da Amurka ta kai wa Najeriya makwabciyar Nijar hari a yankunan arewa ta tsakiya da arewa maso yammacin ƙasar. Sai dai Amurka ta ce ta kai harin ne domin murƙushe masu tada ƙayar baya a Najeriya.